Wato ainihin ku suburbuɗe mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. Kafce domin Ustaz Lazi ya sake ji sai ya gaya mana menene yake gani dangane da wannan kafce na waya da ya gudana tsakanin Rangila Master da kuma budurwarsa da ke ƙasar Masar. An ce balarabe ya ce ba a yadda ma akwai ta ba da na bada kunya ta wannan bangaren yanzu kuma ana neman wata yadda sai an kunya ta ne akan larabci ko shikenan yau a kunna ko halo habibiti yau wato tsayar kaga tura nan ma an yi abun da yan bal suke cewa faul menene habibiti wato ainihin misali habibti ake cewa da kyau Ustaz Lazi mu je gaba hanya kai ba haluki ana bi khair aini alayk ya habibi habibti alhamdulillah Jimde anan ta ce aini alaiki ya habibi ma'ana idanuna suna kanka amma tun tsare da dariya na ta dibi na wai alhamdulillah ya dauka tambayar su ta yi waya yake ko wani abu makamancin haka kai dai ba za ka gane da duniya lafiya ba ta yabe ni ta ce tana idan tana kaina ba san ce na gode Allah ba an ce baka ban gane me ta faɗa ba ne da ka taran gila ba fa musu aka ce ku ba fashin baki aka kira shi yayi har fari ma sai nayi a kafta gaba افتقدك يا نور القلب بكاين شكرا حبيبي حبيبتي كيف مصر Jimtse anan kuma wato ainihin cewa ta yi iftaqadak ya nurul qalb ma'ana wato ina kewarka ya hasken zuciyata budan bakin sa wai bi kai hukura ba ma shukuran ba wai hukura hakan kuma yana nufin wai lafiya lau na gode ta ce tana kewarsa shi kuma wai lafiya lau ya gode هيا a kafta مصر بكاين مصر رائع سأكون قريبا إلى النيجيري استاذ الذي بكاين شكرا الحمد لله الحمد لله الحمد الذي بستا وامير بوزو وهمار كل سيرو اجمعين بكاين شكرا الحمد لله الحمد لله يا حبيبتي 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 Jimtse cewa ta nan da wani lokaci kaɗan ta kusa da shigo Najeriya wai buɗin bakin sa wai ustazin lazi bai kai da shukuran wato ustazin lazi yana nan lafiya kuma har da cewa wai wahimaru kwarkwar sinu wato da kuma jaki kwarkwar sinu shi ma yana lafiya wa Amiru Budo shi ma yana lafiya bai kai da ajma'in dukansu suna nan lafiya wato fa'inin ce masa ta kusa ta zo Najeriya amma kuma yake amsa mata tamkar tambayarsa ta yi waɗansu a kafta تذكرني دائما يا حبيبي انا از جو انا جو الى المكابت استوديو مكابت الحمد لله دالا في الى كانو maza Gimtse tana cewa ya kasance da ita har abada amma yana gaya mata cewa wai ana go fa ilal makaft ce wai makaft ya gama dibidibinsa ne yana so ya ce mata wai gashi nan wai yana hanya ne wai zai ji Dala FM Kano abin da ta faɗa daban abin da ya mayar mata daban tamkar dai ka ce wa mutum yau wace rana ce kawai sai kalle ka ce maka lemo wai lemo Allah ko yana gaya maka buɗe ɗan fillo gaba ɗaya babu alaƙa zaka ga alaka kuwa zaka ga alaka zaka fuskanci alakar da ke tsakanin hannuna da fuskarka zaka sani nan kusa kanka ake ji Rangila kanka ake ji a kafta تحية للجميع سأتصل بك لاحقا آتن بنفسك حبيبتي حبيبتي nan cewa ta yi ya gaida kowa da kowa kuma ya kula da kansa wai sai tsaye na wasu dariyan bai tsaye na wani habibti ya habibti هيا a kafta إلى اللقاء ونحبك شكرا دليلا الى اللقاء ما شاء الله nan ce masa ta yi ilan liƙawa na habak wato sai an jima ko kuma sai wani lokacin kuma ina ƙaunar ka wai shukuran dalilan me shukuran dalilan kawai kai shine kuma ya ƙara da ilan liƙa saboda ina ga abin da kada ya iya kenan masha Allah kuma kowa ma iya fara yi ba baƙon larabci bane to yanzu dai a takaice dai ka gama fashin bakin ka kenan na gama yanzu me zaka iya cewa akan wannan larabci ba abin da zan iya cewa sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a wannan waje an yi wa larabci fiye an keta wa larabci haddinsa subhanallahi ka ce ka tobara aka yi ai kuwa shadirun a'a ya haka ina ce an gama kun gama abin da kuke so ku yi ko larabci an gama tantance larabci kam to na bar ku lafiya nagode Allah ya saka da alkhairi Rangila ina zaka je zo mana Rangila ba komai sai wani lokacin nagode ba komai Allah ya saka da alkhairi kai wannan Rangila yana da matsala wallahi Ustaz Lazi wallahi tallahi sai dai ba za ka fito ba amma wallahi ka fito yau da bacacen baki za ka je gida Allah ya fi ƙarfinka tun da ya gaba da su Fir'auna kai ba komi bane
tunda ya gama da sa Abu Jahal kai ma ba komai bane. Tunda Allah ya gama da sa Abu Jahal to kai ma ba komai bane. Mana muke banza da mimi kawai. Buzo kana jin barazanar da yake min ko? Kana jin abin da yake min saboda an kawo da aiki kuma nayi. Rabu da shi da Allah duk barazana ce rabu da shi. Ya kai ma ka faɗa kace barazana. Me zai iya maka ba abin da zai iya maka. Wallahi sai dai ba za ka fito ba. Amma wallahi tallahi yau jikinka sai ya yakuwa. Kai zaka tafi ne ko zaka tsaya baki goma kana ga mutane magana baka san aiki muke a nan ba? In zaka dawo ka zauna ka dawo ka zauna in zaka fita ko ka fita. Shikenan dama mun zo karshen shiri. Ni kenan kawai na tafi. Ba zan zauna da munafiki ba. Za ka fito ka same ni. Wallahi za ka gani. Jikinka wallahi sai ya yakuwa. Rangila idan jikina bai taushe ba baka tsoron Allah. Ba ya kuwa ba yayi taushe ba. Wallahi bana tsoron karen gida. Jikina yayi taushe ba bana tsoron karen gida. To yanzu Ustaz Lazi kwantar da hankalinka magana ta riga ta kare abin da ya kamata kai ka riga kai Allah ya saka da alkhairi. Buzo dan filo ya kamata a bani tabbaci cewa za a bani kariya da tsaro saboda wannan da karan mai kai kamar kabewa baya da mutunci na gaya baka domin kaɗan daga cikin aikinsa ya rabe a jikin mango ina shawo kwana ya rade ni da katako. Ka kwantar da hankalinka Ustaz Lazi ba abin da zai maka tare za mu tafi da kai.